Shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong tare da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin sun bayyana akan cewa tabbas sojojin ƙasar tasu musamman ma dai na North Korea da su zauna a cikin shiri domin akwai yaƙi a gaba, wanda dai ake sa ran cewa tabbas yanzu haka North Korea ƙarƙashin jagorancin Kim Jong suna goyon bayan ƙasar ta Nijar akan juyin mulkin da suka yi, domin su sanar da cewa matukar sojojin ECOWAS suka sake so kai hari ƙasar ta Nijar to fa tabbas su ma dai za su mara ƙasar ta Nijar baya a haɗa gwabza yaƙi, wanda dai ba ma fatan hakan ya faru. Haka zalika masu sauraro za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Nijar ya ce cewa matukar idan ƙungiyoyin ECOWAS so kai musu farmaki to fa tabbas za su kashe tsohon shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum kowa ya huta. Sannan kuma haka zalika za ku ji yadda sojojin ƙungiyar ECOWAS suka sanya ranar da za su tattauna domin gudanar da shirin ɗambaran yaƙi da kuma kai farmaki ƙasar ta Nijar. Haka zalika za ku ƙara jin yadda shugaban ƙasar ta Najeriya ya bayyana akan cewa suna bin ƙasar ta Nijar kuɗin wuta naira biliyan 4. Masu sauraro sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Sannan kuma dai masu sauraro muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin musamman ma akan shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong da ya fara sanya baki akan rigimar ƙasar ta Nijar, wanda dai an riga da an san shugaba ne dai wanda ya kasance ba shi da tsoro, wanda dai ana lissafa shugabanni marasa tsoro to fa tabbas shine dai zai iya zuwa na biyu ko na uku daga shugaban ƙasar ta Rasha wato Vladimir Putin. Amma masu sauraro kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon mana ziyara wannan tashar tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Jim kaɗan dai bayan da ƙungiyar ECOWAS ta sanar da sojojin nata da su ɗaura ɗamaran kai farmaki ƙasar ta Nijar domin gwabza yaƙi tare da dawo da Bazoum kan ƙaragar mulki da kuma dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar ta Nijar. Sai can kuma aka ji shugaban ƙasar ta North Korea wato Kim Jong ya yi magana akan cewa shi ma dai sojojin nasa su shirya ɗamaran yaƙi domin yaƙi na nan tunkarowa a Afirka, wanda dai dubannin al'umma dai suna ganin cewa tabbas ba inda yake magana face Nijar, duk dai bai bayyana ƙasar ta Nijar a bakinsa ba, amma dai ya ce akwai yaƙi da zai bayyana a Afirka kuma wanda ya zama dole sai sun sa baki, domin matukar idan ba haka ba za a zalunci bayin Allah. Kamar da yadda ita ma Rashan ta sake yin gargaɗin ƙungiyar ECOWAS da kada a sake a yi amfani da ƙarfin soji, domin tabbas hakan fa ba fa lalle bane zai iya haifar da ɗa mai ido. Matukar aka ce za a yi amfani da ƙarfin soji to fa tabbas za su iya sanya hannu kuma kazalika za su iya sanya baki a cikin lamarin, kamar yadda sojojin Wagner da ƙarshen jagorancin ƙasar ta Rasha a halin da ake cikin yanzu haka an fara bayyana kan cewa suna nan a jibge a ƙasar ta Nijar, wanda kuma shugaban ƙasar ta Rashan ya sake gargadi. Haka zalika shi ma dai shugaban ƙungiyar sojojin Wagner ya yi wa shugaban ƙasar ta Nijar magana akan cewa idan suna buƙatar wani ɗauki ko kuma wani taimako to fa kofansu a buɗe yake kuma kazalika a shirye suke domin su taimaka ƙasar ta Nijar. Haka zalika su kuma ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Chani, sojojin da dai suka hamɓarar da mulkin Muhammadu Bazoum su ma sun fitar da wata sanarwa akan cewa matukar idan sojojin ƙungiyar ECOWAS suka sake